duk da cewar kai mata hudu ne da kai, amma nan bai sa idan ka ya rufe ko kuma ka fara wulakanta ta saboda larurar ta ba, dan kana ganin ai kana da wasu mata. Kai gaskiya ka cika gwarzo kuma jarumin namiji. To amma tunda kun yi na asibitin kuna kan zuwa asibitin, ko da ba za ka daina zuwa asibitin kwata-kwata ba, ya kamata a ce an gwada na Hausar ma na gargajiyar an yi, bara ma ta bangaren wannan ciwon saunin da sauransu, tunda shi dai magani dacewa ne. Allah ya baki lafiya, ya baki rabo mai albarka mai amfani. Allah ya sa a dace. Wannan ta ce assalamu alaikum, an tashi lafiya ya yara, na kira ki ba kya ji na, wata matsala mai gidana yake fama da ita, mun halarci lakcarki, ina so in gaya miki sai na ji nauyi saboda mutane. Matsalar ita ce rashin ƙarfin gaba, wani lokacin kafin mu fara mu'amala sai ki ga ta kwanta, wani lokacin sai mun fara sai ta kwanta, abin ya ƙi yiwuwa. Don Allah ko da taimakon da za ki yi mana, ki huta lafiya. Allah sarki, ai ba a kunya aure da ma sadda kika zo lecture kin zo kin dan same ni da aka tashi kin mun bayani sai in ga miki inda za a yi. In gida ki zo ki same ni, amma a gurin tunda mun kai kala-kala kayan mu kuma da na bangaren mazan, a lokacin mata kuma da yawa sun karɓar wa mazajen, to kin gani da a lokacin za ki iya karɓar masa. Maza da yawa sun zama yan gata yanzu, wato matan ne suke fita su neman musu maganin. Tun daga shi ke kina tambaya abin da ya kamata yi, miji ne ya kamata ya fita ya nemi maganin. Idan kuma bai samu ba, to ki gaya masa ya baki, ki zo ki karɓar masa maganin ƙarin ƙarfi da kuzari, shi kawai yake bukata. Sai kuma maganin sanyi, wani lokacin ba ga matan ba ga mazan ba, idan sanyi ya ƙarfi a jikin mutum yana sa namiji rashin kuzari da rashin ƙarfi. Sanyi haka gaban namiji yake, haka mata shi ne za ku ji ba sha'awa ba jin daɗi a ji ta a bushe. To Allah ka ba mu lafiya baki ɗaya. Wannan ta ce salam malama, ina yi miki fatan alkhairi, a taimaka min da magani don Allah. Malama, ƙafafuwana ne da hannayena suke mutuƙar yi min ciwo, sai na ji kamar ana caccaka min allura a ciki, sannan sai na ringa ramewa, ina sirancewa, kuma na je asibiti babba, duka an yi gwaje-gwaje amma an ce ba ni da matsala a jikina. Sai suka rubuto min maganin ciwukan ƙafar, ina sha, tana yi min sauƙi. Yanzu kuma sai na ji ciwon nake shan magani. Don Allah malama a taimaka min da maganin da zan yi amfani da shi. Allah ya bani sauƙi, ki bani adireshin gidanki da unguwarku, zan zo miki da wata tambayar. Na gode. Ana ganin za ta samu maganin sanyi da maganin jinnu. An ce kafafuwa na ciwo suna siran cewa abin da ya kamata a yi kenan, inda ya tabbatar ta je asibitin an mata gwaje-gwaje. Bayan wannan kuma akwai cututtukan da suke faruwa wanda ba a taba gane su sai an je an auna asibiti, idan kamar yadda take faɗa din, saboda idan da wani ciwon to wani maganin ba zai amfani ba sai an yi maganin wancan ciwon na baya. To amma ni dai ina kyautata zaton ba da tabbas, tunda ba tambayoyi muka yi mata me take ji ba da yanayin jikinta da sauransu, da an keɓance da ita an mata tambayoyi za a gane tana da jinnu ko kuma sanyi ne ya karfi, duk yana iya haifar da haka. Amma shawara ta kuma zuwa asibiti cikakken bincike, kuma ta nemi maganin jini, ta nemi maganin sanyi. Wannan zai ce assalamu alaikum anti, dan Allah ki taimaka min, ni matar aure ce kuma wata na 7 da aure, amma ban taba ko batan wata ba. Idan ina yin al'ada har suma nake, an yi min maganin har yanzu ba a ci nasara ba. Shine nake neman taimakonki, ko Allah zai sa a dace. Zan saurare ki ranar Laraba, ki bani na ciwon mara da kuma sanyi. Malama, Allah ya saka miki da mafificin alkhairi, Ubangiji ya taimake ki a duk inda kike. Wassalam. To Allah ya bata lafiya, Allah ya sauke. Ina ganin lokacin haihuwar ta ne ba da ta ce wata 7 da aure. Me aka yi da maza yanzu? Zamani ne ya zo mana da zaki ji mata suna cewa sun aure wata 4, 5, 7 ba su samu ba, amma tunda kin ce akwai ciwon mara, akwai sanyi, to ina ganin wannan abin kuma zai ƙara sawa ta kusa miki da samun cikinki. Magungunan sanyi da na mara mun bayar, mun kuma bayarwa so ba adadi, amma gashi ma yanzu mun bayar da maganin sanya.
idan kika yi amfani da shi kuma har marar taki ma zai miki. Allah ya baki lafiya. Wannan ya ce matsala ta matata idan za mu yi shekara bata san ta nuna wa mijinta soyayya ba, kuma ni ina son mace mai shagwaba. To mace mai shagwaba ai tana jin hankalin miji kuma tana ɗauke hankalin miji. Ai shagwaba kissa ce. Ki ta shagwaba kina dan tarairaya ko yaushe kina mai da kanki kaban yarinya, da dai yanda aka ce namiji dai shine shugaba ki kuma kina kasansa. To wani lokacin in kika yi abu ma dariya zai miki, saboda haka ki kula da yanda zaki ringa tarairaya shi da soyayyarsa. Kina jin hankalinsa. Ai yanzu mata ma idan ba su dage suna kula da mazajensu da tarairaya da jin hankali da sauran abubuwa ba, suna zo na sai ki ga sun je ko sun samu wasu a waje da sauransu. Abin da ake bukata kenan dai a takaice kulawa shine wannan su soyayya su me. To saboda haka kulawa kuma kulawa da mai mun maka ce kai ma da fatan zaka ringa kulawa ko kuma ba kai mata. Idan kuma ka ne mata batte maka sai ka koya mata, ya kamata ki ringa kaza ki ringa kaza, ki kuma in kina tare da mu ki je ki gyara. Wannan ta ce assalam anti, barka da wannan lokaci, ya kike, ya ibada, Allah ya karbi ibadun mu amin. Anti dan Allah ki taimaka min, wallahi anti ina fama da matsala. Idan mijina yana kusanta ta sai na dinga jin zafi kuma ina ganin farin ruwa, sai na ji ba na son ya kusance ni. Mi ta faɗa da shi, da ya taɓa ni sai na ji ina jin haushinsa. To maganin sanyi za ta sha, sanyi ne mata ƙarfi, maganin sanyi za ta nema. Wannan ta ce salam anti baby, ina zubar da farin ruwa a gabana, ga kuraje suna fitowa daga matsin cinyata, kuma mamana ya zube kuma ban taba yin aure ba, dan Allah malama ki taimaka min. Sanyi mata karfi gaskiya, ta nemi maganin sanyi ko ta ga iyayenta a nemi mata magani. Irin wannan in aka ji ake rasa haihuwar, tunda an ce ruwa na ta zuba matsi yana dadewa, kin ga akwai matsala kenan. Yawwa na nono kuma sai a samu abubuwan gyaran nono da muke faɗa sai a haɗa wanda za su tashi su kyau su ciko. Allah ya sa a dace. Amin. Wannan ta ce salam malama, idan ina al'ada tana yi min ciwo ko kuma jini ya dinga zuba da yawa har in shafa na kusa da ni, ko kuma idan na yi fitsari na tashi sai in dinga jin marata na ciwo. To jini yana zuba da yawa ko kuma yana yi mi? Za ta ji wannan shine dai matsala. To bata sabu maganin sanyi. Mara kuma tana ciwo. Ita je ta yi wannan, kuma idan ta sha maganin sanyi mata daina ba bata sani ba, ko budurwa ce lokacin kin ga karin mahaifa yana sa zubar jini, sai ta je asibiti ta scanning ta ga me a cikin ma. Wannan ta ce assalamu alaikum malama, da fatan kina nan lafiya. Malama ni budurwa ce amma duk lokacin da zan yi al'ada ina jin ciwon mara kamar na mutu a yanzu haka. To Allah ya sauke, Allah ya bata lafiya. Shi ma maganin sanyin za ta nema ta sha da kuma ciwon mara. Wannan ta ce a gaskiya shirin nan yana matuƙar amfanarwa, akwai ci gaba a cikinsa sosai. Ran nan kafin azumi Allah ya taimake ni muka ji shirin nan ni da mijina, bayan nan kusan sun yi matuƙar gamsar da shi, ba shiri ya ɗauko ni muka zo gare shi. Shekara 13 nima muna faman neman maganin sanyi ba mu dace ba, amma muna karɓar naki sai ga shi waraka ta samu. Allah ya saka miki da mafificin alkhairi. Shawara ga mata su dinga ƙoƙari mazajensu suna sauraron shirin nan. Ni ma tare muke ji da mai gidana yanzu, idan ya ji an yi bayanin irin a inda nake da baya jin daɗi sai ya ce kin ji ko? Sai ya ce kin ji ko ki gyara. Ni ma idan na ji irin halinsa da ba na so sai na ce to kaji sai ka gyara. Tabbas wannan shiri ya kawo mana mafita da ingancin zaman lafiyarmu tsakanina da mijina. Ga lafiya ta samu, sanyi ya tafi. Alhamdulillah, mun gode.